Kai, Alhaji na kamar baka da niyyar kawo wannan kudin. Ƙur'ani an nake gaya ma sai na sheke wannan ɗan naka. Sai na sheke shi. Ka yi mutane shi. Ina jin ka. Ni ba wani lafi da zan ba kawai kuɗi nake so. Kai, zane shi. Kuma ka ga uwar. Mana ya ne karangiya ake ciki kwalawa sun kusan gano mu kai yaran wari kai sangamo shi kai wannan kadangaren da kai na ni ne wanda na zo domin na ga bayanku. Kai ƙarya kai waye kai a babban lamushi maza ka je ka gargaza mushi. Kai maza ka je. Kajuwawa dolo banza kawai. A so ko tsami kawai kira dalla. Kai ɓaure gama mun da shi.